albasa kan su fara ku yi mata. Aure na so da kauna ne makiya idan ku an so ne yau na mu ya zamo wane da raɗin masun kusan kansa. Zan ba ka shawara ango daga yanzu ta zamo jigo ka bar ta shimfiɗar shago daure kula da matar da. A gidanku yanzu kun tare haƙurin zama ku ɗan jure makiya yanzu kun sare auren ku sai inganta. In an zubo mahallinka fara'a ka yi wa matarka kyauta ka bai wa matarka a gare ka babu tamkarka kai za ka share kukanta. Ka kula da tarbiyya ta tsafta da wanke kayansa yanayi na sa tufafinta nauyi wuyan ka kalauta. Ke ma na ima za ta ki haƙuri biyo da mai sanki daga ya fi wurin aiki ban so ki ba shi mamaki da ruwa ki kai abin taki. Ta shigo ki da ki karbe shi da farin ki zo ki kalle shi. Sannan ki dan kusance shi bakin ki sa kuma kin shi ki maganin fushi na shi. Ranar bikin ku an taka kannan amarya sun taka yayin amarya sun taka daga wani kilaunar ta taka. Da na fesa na ga ta taka auren bikin ku an taka. Ango da ma abokanka auren bikin na sun taka har hamidan da ke waka da dare baɗalla ya taka. Ma'aru da jabiru sun taka Idrisa Raba sun taka. Shaya una ga ya taka Mukuta na biyu sun taka da bala ya hayya sun taka. Jama'ar suna da dama ne auren ku an yi taro ne da na faɗo su ka gane. Dukkanin su masu kara ne